Da yawa daga cikin mutane suna sha'awar koyon tada baƙin Ƙur'ani. Wani babu abin da yake burge shi ya ga kamar ya koyi Larabci ta yadda idan ya buɗe Ƙur'ani zai iya tada baƙin Ƙur'ani da kansa. Wani abin da ke ba shi wahala a Larabci shine ya ga ya karanta Larabci ko da ba wasali. Idan aka masa rubutun Larabci inda wasali na iya tadawa, amma idan aka yi shi ba wasali sai ga yana shan wahala wajen tadawa. Ina wani kuma wanda shi gurin shi kawai ya ga ya koyi iya haɗa baƙaƙen Larabci, ya iya alifin ba'un, ya san fataha, ya san kasara, amma idan aka zo maganar haɗawa yana shan wahala. Albishir ne gobe insha Allahu za mu fara makarantar mu ta Larabci wanda za a yi karatun wannan fannoni da na gaya muku. Akwai aji na ɗaya wanda za a koyar da kai tada baƙin Larabci tun daga alif, ba'un, ta'un, ta'un har ƙarshe har haɗawa, wanda darasi ne guda 12 aka tsara za a karantar da kai a wannan darasin guda 12 in Allah ya yarda za ka ko iya karanta Qur'ani, za ka iya tada baƙin Larabci da kanka insha Allahu cikin wata 3 kacal, kuma karatun alli ne ta hanyar gurbin WhatsApp. Haka akwai kuma wa'inda za a yi musu shine aji na 2 za a koya musu haɗa baƙaƙen da kuma tadawar. Haka akwai wanda za a koya ma ainihin tada rubutun Larabcin ko da ba wasali, wanda shi ma ƙa'idodin Larabci ne guda 12, wasu sirri ne muka zaƙulo muka huddo a Larabci, wanda za a koya maka wannan regil, za a koya maka wannan ƙa'idodin. Idan aka koya maka su ko idan ka iya su, rubutun Larabci ko da ba a wasali ba za ka iya karantawa. Rubutun Larabci ko da ba a maki wasali ba za ka iya karantawa. Wannan dama ce ɗaya zuwa gare ka, zuwa gare ki, zuwa ga duk wani al'umma musulmi gaba ɗaya. Goben nan insha Allah za mu fara karatun wannan makaranta. Da haka duk wanda ke buƙatar ɗaya daga cikin wa'annan karatuttukan ya ruga ya gaggauta ya taɓo mu a wannan lamba insha Allah za mu masa ƙarin bayani ya ga ya shiga cikin wannan makaranta insha Allah. Ko kuma akan wannan lambobi da na ɗora muku, duk lambobin wakilanmu ne na ko'ina, ka taɓo su kai maka ga an fara karatun da kai gobe dai insha Allah. Haka akwai fasali na koyon nahau da sarfu. Wani yana da guri ya koyi nahau da sarfu na Larabci, kai ma akwai ajinka. Ka gaggauta da ka taɓa daga cikin wannan lambobi da muka ɗora a wannan bidiyo, a maka ƙarin bayani, kai ma ka shiga a fara da kai tun goben nan. Gobe dai za mu fara karatu insha Allah. Kuma ina ƙara tabbatar muka cewa wannan karatu za a shi ta hanyar group na WhatsApp. Kana gidanka a kwance a saman gadonka za ka yi karatun. Dama da yawa daga cikinku wani bai yi karatun bane saboda ba malami, wani ba dama, aikinsa baya barin shi tafi makaranta ya zauna aji. Wani kuma yana ƙasar waje ne ba shi da malamin da zai koya mishi wannan karatu a harshen Hausa ya fahimta. To wannan dama ce kana samun wannan bidiyo duk ƴan uwanka da suke Libya ka yaɗa musu su ji wannan alheri. Su ma su shiga wannan karatu na koyon Larabci na tada baƙin Larabci tun goben nan a fara da su. Kana Abidjan kana samun wannan bidiyo, taimaka ma ƴan uwanka cikin group na Abidjan naku na ƴan zama ƙasashen waje su ji wannan karatu su shigo su ma su amfana. Suna neman kuɗi a waje ba su da wannan damar karatun. Da haka wannan dama ce ta wa'inda su ma suke kasuwanci a ƙasar waje, Libya, Abidjan, Cameroon da sauransu, za su shiga su ma a yi karatun da su ta hanyar gurin na WhatsApp kamar suna Nijar su koya kuma su iya insha Allah. Da haka ɗan wana ka taimaka mana yaɗa wannan bidiyon dan fa gobe ne za mu fara wannan karatun. Kai ma ka ruga ka taɓo wani lamba, in ka taɓo ta har ka taimaka ka tura wa ƴan uwa musulmi su ma su samu wannan garaɓasa da ka samu, za su ji daɗi kuma za su maka godiya insha Allah. Sai kun taɓo mu insha Allah.